masoya maza da mata, da fatan kowa yana cikin ƙoshin rai da lafiya. To da farko dai ina mai gabatar muku da kaina, sunana Aliyu Muhammad Katsina, amma a shafuka na Instagram da Facebook an fi sani na da Aliyu Ahmad. Ina mai sanar muku da cewa ni sabon jarumi ne wanda yake ƙoƙarin kawo muku wasu abubuwa da za su ƙara muku ci gaba da ilimi da kuma wayewar kai a cikin rayuwa ta hanyar bidiyo. A wuri ɗaya ne za ku iya samun fina-finai na kai tsaye ba tare da kun sha wahala ba. Ku shiga cikin YouTube channel, ku rubuta Matasa TV 24, ku yi search. In kun yi search, ku daure za ku ga fina-finan wanda nake dan ɗorawa akai dai ban fara hawa fim wanda zan ɗora muku, amma ina ƙoƙarin kawo muku wani fim mai dogon zango. Zan sanar muku da sunan fim din nan gaba ba da daɗewa ba, amma ku daure ku ci gaba da danna mana subscribe. Mun gode masoya maza da mata, sai wani lokaci.